Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi muna da tagwayen baƙaƙen Hausa guda tara. Muna da tagwayen baƙaƙen Hausa guda tara. Su ne fya, gwa, giya, kwa, ƙya, kwa, ƙiya, sha, tsa. Agogo, agwagwa. Darasi na uku, gina gaɓaɓe. Saboda samun cikakkiyar ma'ana, ana gina kalmomi ne ta hanyar haɗa gaɓa da gaɓa. Saboda samun cikakkiyar ma'ana, ana gina kalmomi ne ta hanyar haɗa gaɓa da gaɓa. Gaɓoɓi ma'ana: fyaɗe, fya plus ɗe, fyaɗe. Gwa plus ri, gwari. Gya plus ɗa, gyaɗa. Kwa plus kwa, ƙwaƙwa. Ƙya plus ma, ƙyama. Kwa plus ro, ƙwaro. Kwa plus ri, ƙwari. Sha plus ra, shara. Tsa plus mi, tsami. Fya plus ce, fyace. A, e, I, O, U. Ab, at, ad, ai, af, al, ar, as, at. Ab, at, ad, ai, af, al, ar, as, at. Ana amfani da waɗannan ne ta hanyar ƙara musu baƙi mai wasali don su ba da gaɓa mai ma'ana, kamar haka. Misali, gaɓoɓi ma'ana: ab plus ba, abba. Ad plus da, adda. Gaɓoɓi ma'ana: ab plus ba, abba. Ad plus da, adda. Ach plus cha, acca. Ai plus ki, aiki. A plus ka plus wa, afkawa. Al plus lo, allo. Ar plus zu plus ƙi, arziƙi. As plus ka, aska. At plus ru plus hu, attaruhu. Ba, a, e, I, O, U. Baba, babu, baki. Bebe, bege, beli. Bijimi, biri, biki. Bokiti, bori, bobo. Bukka, buhu, buta. Misali, ba plus ki, baki. Ba plus ka, baka. Baki, baka. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kasance da ta wannan tasha na zeebappahtv. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.